Assalamu alaikum, tare da ni Maman Sidra. Masha Allah, kin samu damar shigowa YouTube din? To san da zuwa. Kada a manta da yin subscribe kafin a je a rubuta number. Kuma a wannan kasan bidiyon ne za ki rubuta number naki. Kar ki manta. Kuma sannan sai ki dama mun ce bangare biyu ne. Akwai bangaren da muka yi wanda kyaututtuka ne wanda ya danganci matan aure. Muka haɗe su a cikin gift ɗin. Akwai wanda kuma ya danganci kowa da kowa ma yawa to. Idan kina so ki shiga cikin tsarin wanda suke gift ne aka yi su domin matan aure kawai, ko kuma kina so ki shiga ɗaya bangaren, to za ki iya rubuta mana matar aure ko ki rubuta ko wannan something dai haka. Kun gane ai? Na gode. Sannan kar ku manta da yin subscribe. Kar ku manta da yin subscribe, like, sannan a danna ƙararrawar sanarwa. Ta ku ce dai Maman Sidra. Ina godiya.